Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa, an ce dama kullu nafsin za'iqatul maut. A yanzu ne muke samun labarin cewa Allah ya yi wa fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood wato Abdulwahab Awal Wasa, inda Allah ya ƙanshi ran nasa ne a daren jiya. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Side TV, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar ƙararrawa, ka danna alamar subscribing domin samun muhimman kanun wannan labaran. To mai sauraro, a nan gaba za mu kawo maka ci gaban wannan bidiyo na rasuwar wannan fitaccen jarumin na masana'antar Kannywood. Ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing domin shi ne hakan ne zai ba mu damar sanar da kai muhimman kanun labaranmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, shi dai wannan fitaccen jarumin Allah ya mai rasuwa ne ba ta hanyar wani rashin lafiya ba, Allah ya anshi abunsa ne a lokacin da ya ga dama, ba ta hanyar hatsarin mota ba, ba ta hanyar wani abu can daban ba ko rigima ko wani abu. Allah ya anshi ransa ne cikin sauƙi a yayin da yake zaune a cikin ɗakinsa. Shi dai wannan fitaccen jarumin mai suna Abdulwahab Awal Wasa, an san shi ne a cikin fim ɗin nan mai dogon zango wato mai suna A Duniya, inda yake fitowa a fitaccen yana daga cikin manyan jarumai a cikin wannan fim ɗin mai dogon zango wato A Duniya. To mai sauraro, ka danna alamar ƙararrawa da subscribing domin samun gamsar da kai a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Mun gode. An yi jana'izar wannan jarumin ne a makabartar Ƙofar Mazugal da ke Abbatuwa, nan jihar Kano, Fage Local Government. To mai sauraro, dama an ce ita mutuwa ba ta da sallama, kuma bayan yau sati ɗaya da rasuwar ɗaya fitaccen jarumin wato Kamal Aboki, yau sati ɗaya da rasuwarsa, shi ma muna fatan Allah ya masa rahama, ya masa gafara. Inda kuma wannan mutuwar ita ma ta ziyarci masana'antar Kannywood ɗin, inda wasu suke cewa to fa, suke cewa Allah isa mutuwa ta zama hutu a gare su, inda kuma wasu daga baya suke cewa Allah ya sa mutuwa ta zama izina ga 'yan baya. To mai sauraro, su dai wannan bayin Allah da Allah ya riga ya musu rasuwa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ce a gare su. Fatan da duk wani musulmi zai musu a wannan lokaci, ba wai ya je ya riƙa yaɗa wasu abubuwa a gare su ba. Mun gode da ziyarar wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Side TV. Ka danna alamar subscribing kuma da alamar ƙararrawa domin samun muhimman labarai da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka Arewa Side TV. Mun gode da sauraron ko in ce da ziyartar wannan tasha tamu Arewa Side TV. Mun gode. To mai sauraro, Allah ya ji ƙan wannan bayin Allah, ya sa sun huta, ya sa aljanna ce makomarsu. Idan tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Mun gode da ziyarar Arewa Side TV. Mun gode da danna alamar subscribing ɗin da kai mai sauraro. Mun gode.